Aka tsare bayan corona virus aiko daga ilillahi. Wani gida ya za a yi kenan al'amarin nan na damuna. Karki ishe ni da zancen banza ni kan na toshe hanci na. Tashi ka bani abin yarkawa ne kamar yunwa na damuna. Ai in yunwa na damun ki ni ma yunwar na damuna. Ce ka tsaya mini garin kwaki kai ko da zai kulle cikina. Wai ni kan tafiyar kutaran nan in ce dai ba ku je Legas ba. Ni da nake magana ta abinci kai fuskar ka kake boyewa. Ba mu da manja ba mu da mage ba mu da ko garin tokawa. Ɗan kotar binki mu kama salati duk ga ilaya ake komawa. Tashi ka fita ka nemo gari ni in samu abin tokawa. Wai uban wane ne zai fita ni kan anti corona tana zagawa. Mamar kaltumadi na a sannu kin fa daɗe baki yo ya aji ba. Bani da ko zai faɗa miki ke baki san haƙurin yunwa ba. Ko a abokai ka je ka nema ai na san ba za ka rasa ba. Allah na kula wannan matar ba ƙaunar in rayu take ba. Dan Allah ka fusata ka tashi an ce cuta ba mutuwa ba. Na san cuta ba mutuwa ba, kuma cuta ba inuwa ba. In ba gwamnati ce ta sake ba, ko windo ba zan leƙa ba. Sarkin Rahama kawo mana ɗauki karka bari yunwa ta kashe mu. Kan tallafin da ake bayarwa mu har yau ya kasa ishe mu. An ɗaure akuya ba dusa wai sai dai mu ci 'yar ajiyar mu. In kwata kare dole a fansa mana ran sai dai ta rasa mu. Amma dan Allah kowa ya bi doka in dai ba ta hannun sallah ba. Sako ne daga Sani Liyali yanayin nufin na sanarwa mutane. Mu zauna a gida mu kiyaye al'amarin nan da ya kunne. Mu bi shawarwarin likitoci kar mu bari kura ta ga kunne. In an zo tallafa wa mutane to ni din makar a cire. Don in ba gwamnati ta dafa ba ban san yaushe zan yi kiba ba.